daɗin wannan kungiya ta bunƙasar manoma. Gaskiya tana taimaka talaka da yawa. Yadda abubuwa da ake tasowa game da mu ƴaƴa mata musamman masu ƴaƴa. Hidimar da mu da mazan da duk tare muke. Muna sa su a cikin musamman ƴaƴa suna son ilimi. In ilimin nan ya taso ba abin yi to gashi yanzu bunƙasa ta zo ta taimake mu. Muna jin daɗin ayyuka da ita.